'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na littafin Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammadin al-Ghazali. Muna ci gaba da karatu a littafin sallah. Al-Imam al-Ghazali yana ci gaba da gaya mana dalilai da sukan ɗauke hankali su wa sallah rayuwarta, da kuma hanyoyin da za a bi domin domin kare kai daga waɗannan dalilai ko waɗannan abubuwa masu shagaltarwa daga ibadar sallah, wacce take ita ce mafi muhimmancin ibada da bawa yake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Ghazali ya ce ba abin ɓuya ba ne cewa sallah ya wajaba a ce bawa lokacin da yake yin ta hankalin shi ya tattara cikin munajati da Allah subhanahu wa ta'ala, tunaninsa ya tattara cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da sukan sa saɓanin haka ya faru dalilai ne waɗanda suke wasunsu dalilai ne na wajen shi mutumin, wasunsu kuma dalilai ne da suke da alaƙa da batinin shi mai yin sallah. Dalilan da suke dalilai na waje na mai yin sallah sun hada da irin yanayin wajen da mutum yake yin ibada. Idan ya zama waje ne wanda yake akwai abubuwa masu ɗauke hankali, akwai abubuwan ban sha'awa, abubuwan burgewa, ko yanayin zane-zane, ko yanayin kalan darduman masallaci, ko yanayin waɗannan afitillu da makamantansu, to ba mamaki su ɗauke hankalin mutum, kamar da yadda ya faru a hadisin da aka ruwaita na Abu Talha al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, wanda yana cikin sallah a cikin lambunsa na dabino, saboda yadda lambun ta cika, dabino ya cika har ya zama ya yi duhun da babu hanyar da ɗan ƙaramin tsuntsu ma zai iya fita saboda cikan wannan lambu. Ya zama yana sallah, sai ya zama hankalin shi yana ta bin wannan tsuntsun da ya shigo, yana neman hanyar da zai fita, bai sami inda zai fita ba. To kaga wanda bayan ya idar da sallah ya sadaukar da wannan lambun, ya bayar da ita dan Allah, saboda ta shagaltar da shi daga munajatinsa, daga ganawansa da Allah a lokacin da yake cikin ibada na ganawa da Allah. Zane-zanen masallaci da zane-zanen dardumu da kyautata abubuwa na kwalliya da ado ga masallaci suna cikin abubuwan da za su iya sa, idan ba himmar mu'mini tana da cikakken huduri ba, ya zama ya ɗauke hankalinsa, ya cire shi daga abin da yake ciki na ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka bayan Allah suka ce daga cikin hanyoyin da za a bi da wannan, mutum ya rika kusantan watan sawari, kamar da yadda zaka ji sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sun idar da sallah sai su fara kokarin neman sawari, kanu yabtadiruna sawari yusalluna ilaiha, ya zama ana kusa da irin ginshikai ta yadda kaga ba wani abu da zai ɗauke hankalinka, ko kusa da garun masallaci, ko a'a ma ya zama an kashe fitillu. Lokacin da in za a yi sallah aka kashe fitillu, to wannan yana taimakawa wajen tattara himman mutum a cikin ibadan da yake yi ta sallah ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan dai da sauran duk hanyar da za a bi a ɗauke himma, gwargwadon ƙoƙarin bawa ya yi ƙoƙarin ɗauke himmansa daga abubuwan da za su ɗauke hankalinsa daga sallah, su tattara himmansa. To amma waɗannan ƙananan abubuwa ne. Ainihin manyan abubuwan da za su ɗauke hankali su ne abubuwan da suke daga batini, tunane-tunane, humum, wanda muka yi magana dai mai tsawo gwargwado a baya, watan irin abubuwan da suke zama su ne a zuciyar mutum a lokacin da yake sallan nan, damuwan duniya, tunanin abubuwan duniya, matsalolin rayuwa, wanda zaka ga sun ki barin bawa ya sami cikakken tarkizi a cikin ibadansa da yake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ta sallah. Waɗannan abubuwa na cutar-ciwacen zukata wanda sukan zama tsakanin bawa da Allah, ya zama yana sallah yana ganawa da Allah amma hankalinsa baya cikin tafakkuri cikin Allah subhanahu wataala, baya cikin ganawa da Allah a hakika, yana sallah amma hankalinsa na kasuwansa ko hankalinsa na wajen wasu lamurran duniya. To wannan shine mafi girman sarifi, shine mafi girman abin da yake ilha'in bawa daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wanda yake sa sallah ta zama jiki babu rayuwa, ta zama gawa, ta zama mushe. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu darussa
muhimmai a matsayinsa na malamin halitta a cikin wannan janibin don yi mana nuni zuwa ga muhimmancin sallah da wajabcin rashin iltifati watan waiwaye ko hange da zuciya ga dukkan wani Allah subhanahu wata'ala a lokacin da ake sallah. Wata rana an bai wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wani tufafi wanda yake tufafi ne wanda yana da zane-zane a jikinsa, wato yana da a'lam shine zane-zane kamar dai irin tufafin da Fulani ke sawa, kaga akwai zane kala haka a jikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana idar da sallah sai ya cire wannan, ya shiga gida ya fito ya cire wannan rigar ya ce kadat a'lamu hadhihi an tulhiyani an salat, ya ce wannan zane-zane sun kusa su ɗauke, ba su isa ba. Sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana a babin karantarwa, sun kusa su ɗauke, wato kamar ni in ce sun kusa ɗauke hankali na daga sallan da nake cikin yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kai wa Abu Jaham wannan rigan, a kawo masa imfijaniyar Abu Jaham, wato riga wacce take sakakkiya, babu zane-zane, babu abubuwan da zai ɗauke hankali, wato ba riga ta ƙawatarwa ta ɗaukan hankali ta ado wanda zai zama mai kwalliya mai ɗaukan hankali ba, kamar dai karantarwa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mu zama masu kula da tufafin da muke ibada da shi. Idan ma mu kila karfin zuciyarmu da karfin hudurinmu ya kai ba zai ɗauki hankalinmu ba, kila waɗansu da suke bayan mu ya zama dalilin ɗauki hankalinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana sallah da wani zobe, sai aka ga ya cire zoben ya yar, daga baya yake ce masu wannan zoben ya kusa ya shagaltar da ni, ina hutba gare ku, sai ya zama wani lokaci ina kallon shi, wani lokaci ina kallon ku. Wannan ɗauke hankalin da ya nemi ya yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dalilin wannan ya sa ya cire shi, ya yarda shi. Makamantan wannan suna nan a cikin hadisi, a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dama, da cikin karantarwar magabata, wanda zai nuna mana ba su son kowane abu wanda zai shiga tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, watan tafakkurinsu ya zo tunaninsu tsakaninsu da Allah a lokacin da suke ganawa da Allah subhanahu wataala. Hanyar da za a magance wannan, kamar yadda muka sani, shine bawa ya yawaita tattara fikir ɗinsa, ya yawaita tattara tunaninsa cikin lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama in yana sallah ya tattara hankalinsa, ya tattara himmansa a cikin sallan da yake yi. Hanyar da bawa zai tattara himmansa a cikin sallan da yake yi hanya biyu ne. Na farko dai ya cire tunanin kowane abu na duniya. Daga cikin hanyar da za a cire tunanin wannan abin duniyan a bar shi. Idan abu yana yawan zuwan maka a zuciya, kamar yadda Abu Talha al-Ansari yayi, yana yawan zuwan maka a zuciya, to in ka rabu da shi gaba daya, ka shagonka yana tunaninsa yana yawan zuwan maka, ko wani kasuwanci tunanin shi na yawan zuwan maka, to sai ka bar kasuwancin, ko ka bar shagon, ko ka bar kamfani, ko ka bar, to amma da wannan matsayi ne madaukaki, amma shine abin da ake, domin duk daukakan shago, duk girman shago ya zama zai shiga tsakanin bawa ga Allah, to wannan fitina ce da ya zama abin da yake sarif akan sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Na wannan hanya ɗaya ce. Hanya ta biyu shi ita ce bawa ya sami ɗaukaka a cikin makami, ta yanda zai zama babu abin da yake gani ko yake ji ko ganinsa da jinsa duka da Allah ne subhanahu wata'ala. Wannan makami ne maɗaukaki. Bayan Allah da yawa sun yi iya ƙoƙari su ga sun yi sallar da ba su tuna wani Allah subhanahu wata'ala a ciki ba, amma wannan ya zama abu ne mai matsanancin wahala ga mutane. Amma daga cikin hanyar da za a yi bi domin a sami irin wannan sallar, to shine bawa ya zama ya yi ƙoƙarin sanin ma'anonin abin da yake karantawa. Yana cikin abin da bayan Allah suka jarraba kuma suka ga amfaninsa, su ga nasaransa. Idan kana sallah ya zama ayoyin da kake karantawa ka san ma'anansu. Wannan zai taimake ka cikin tattara tunaninka da tafakkurin ma'anonin abin da kake karantawa, sai ya shagaltar da kai daga tunane-tunanen wani Allah subhanahu wata'ala. Allah ya taimake mu, ya tsarkake mana sallolinmu da ganawanmu da Allah subhanahu wata'ala daga faɗowan hammin duniya, ya raba mu da dukkan abin da zai shiga tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.